Assalamu alaikum. Location bai tambaye ni. Ne ma da location ba dan dalili ba. G8 movies Kai wani murna da me a hannunka dan sama ke ban da me kai wannan shine producer Baballiya da mutanensa a location ɗinsa ga kuma ma'aikata da sababbin actress kala-kala daban-daban jaruma ga Jamset JTT Hausa Annuri kuma ga duke ke ba Kabce ga bandari an zo nera bari ke mana rike wannan bai ci min ya amma bana so ko ne zan mai kaya kala da aka aiki da aikin cin wakar kwalitin da aka zuba ta gaba kowace an yi ina wani kan kiran Darakta wa ka tambaya kake balle musu itace? Zamekin. Kai ruwan nan fa yayya. me mutum mai lardi wai me Allah da ci daga Zamekin ne ai.